kada ki murmushi. Murmushi amincewa ne. Ko da kina jin wani abu ki matse shi a ranki. In kika gwada kuma zai daina binki. Sai murkusa ki. A'a, zai cuce ki. Yalla bai amma uzuri sauri nake wallahi. Wallahi wani abu ne cikin gaggawa da Allah hakuri. cikin gaggawa da Allah ka gaisa maza kai zo ne ina zaka je sai lamin banza mana jini bai ki zuba ka saurari mana ana kai da kai ba zaka kai ba baka da mutunci ne ya mutu wannan mutumin ba idan ya mutu banka ne ya mutu ga kudi maza ka kai shi asibiti kuskure ne ka yi wa wani mutum fatar mutuwa yalla bai na dake shi ne dan ya ce in ya mutu ubana ne yalla bai ka bari dan Allah kuma bayan ka dake dan sanda Kai dan sanda ne wai menene laifinsa dan ya taimaki mutumin da zai iya mutuwa ka duniyan nan kafin ka fara faɗa da mutum ka san shi waye to mutumin babban minista ne an dakatar da kai na wucin gadi ka same ni a ofishi na dan Allah ka yi hakuri ba da nufi bane kada ka sa abin a zuciyarka to wai waye shi babban minista na jiha da kanshi ya dakatar da ni ko dai ɗansa ne ma a'a yalla bai maraya ne wannan ba dai maraya ba akwai wani abu a tattare da shi